ayi mun aure a huta baba ayi mun aure ashe ayi mun aure a huta baba ayi mun aure sai dai aure mama ayi mun aure inda kin ji ki sai da gonar gado mama ki mun aure sai na yi aure baba kai mun aure dan awakin nan ka tattara su kai mun aure ga abokaina kowa an masa aure na samu yarinyar zamani kyakkyawa mama ki saba ki abai mana aure amun aure sai na yi aure amun aure a huta babban magana amun aure a huta tofa amun aure a huta yara da manya ku zo siyan rake mai zaki har abokaina da kawayena rake mai zaki za ka sha kai nishadi rake mai madara rake mai zuma amma baba shi ku ji zance na ku bana ɗin kai kun sani zan aure wallan sai na yi aure ai mana aure ai mana aure a Fage, huta ya sun kin buya. ashe ayi mun aure a huta baba ayi mun aure sai na yi aure mama ayi mun aure inda kin ji ki sai da gonar gado mama ki mun aure sai na yi aure baba kai mun aure dan awakin nan ka tattara su kai mun aure ga abokaina saboda nace ban yarda da su ba ka je ka shigo da su shigo da su Ai wallahi abin saboda haka ka gane ko ni na ga suna ganin ba kowa da jaka to wa'annan ina wuni da kai da ba gaji ya gida ya aiki ya jama'a alhamdulillah dan Allah na magin mai gari muke ne muka ce bari Allah isa in wani ya sani sai ya gaya mana tun ɗazu muke bulayi a garin to kaji abin da kaji hudu dilla jin su ni abin da yasa yi na kasa gane wani kowa da jika a bayansa kuma yau yan kwanaki na barayin wayar jika suke yau shi da nace wallahi tun da kuka shiga wannan gari mai daraja mai kima to yanzu kaji sun ce gidan mai gari suke to na ji naka me yake tafi da ku to yalla bai da farko dai mu baki ne muka ji labarin ka mutum ne kai mai kima mai daraja mai sanin darajar dan adam kowa ya zo kana karɓarsa shine muka ce da ni da ƙawata aminiya ta gaskina muka zo a bamu wajen zama to shikenan ina da ka'ida to ba na saukan mutum a gari sai na tantance shi abu ne kyau ke yan mata kin yarda in tantance ki na yadda da kai daɗe a tantance da ni da ka a'a sai za a tantance kai ba ba ɗaukar iskanci a nan gurin a'a wallahi kuna magana nan ku zai baci ko su waye tukunna ko wato ne bai suka mu masu yawon duniya ne a'udhu billahi ɗan duniya ne wai duniya mabudin ilimi abinda za a yi zan ji sanin magana ne abinda za a yi ka san mun yi taro na masu gari da masu unguwanni duk bakon da ya shigo garinka idan baki sun zo da magariba dole mu ba su masauki har ka'idan mu take a rubuce saboda idan ka bar su ba a san kuma inda za su fake ba ka ajiye shi a masauki idan gari ya waye saboda idan ya cika can garin baka sanar da su ba akwai matsala to nace ba ko a buɗe garejin ka ajiye su a'a ana da shi tsaya ka ji
wannan aiki wallahi idan ba gare ni ni da kuma ai. ba a cikin gare ni kuma Ranka shi daɗe mu ɗin ai kalan madara ne. Duk jiki madara. gida idan madar da baka saka ta ku saurara To, kuna ji na muna ji ranka shi. ba ma sauke bako sai mun tantance shi idan mai gaskiya ne halin ku shi zai nuna Haka to ne. ku tsaya a malam hudu na abin da nake so da kai ka san inda yaron malam yake na san a masaukin baki inda nake ajiye yan bauta a ƙasa mana yana can wajen masaukin baki inda muke saukar masu aikin bauta a ƙasa yan boko ko ba su ake cewa ko to da Allah ka kai su wajen ka ce a ba su daki a nan kowa daban-daban an Kar a gama haɗa su ai za mu patrol yawa duk wanda magani a wajen saboda da kowa zai hannu A'a ba inda za mu je. sai mun kirawo masu tantancewa sun tantance Musamman ita a tantance ta. gaskiya ne A tantance ta. ai dala inda wace da bari in ya wani to nuna muku zama shiga gidan nan nuna muku zama da yawa Kan burijiya ka bada ruwan ku gaya hana mana. ya ci ubansa gugan To ai gani ne ya bada kamar. Abu a yi shi. To na yi shi kan ne ka da baka. waye gugan dan uban ka waye guga ni ne guga Allah ya baka Yalla bai kana hakuri. ji. Yalla bai kana ji. aikinsa ne fa ya san mutane iri Eh, mana. eh sai ma To. duk wanda sai ma kashi alkurani wanda mu tabbatar wannan mamma ce kai zai zina ka buga ya ofisa da Allah a yi haƙuri Ba komai. ku je a Komai nuna musu dandan. eh ka ci uwa ka ga dandan dandan ka san daya ka ga dandan dan kuma ka ga dandan dandan ba ai ba kai ne dandan wanda ba kai dandan dandan eh gaskiya gwanda in buga shi a hannunka ai ga je kashi dandan dandan eh to Ai, mana. kana ji na na jinka a kula da motsin abinda isa in ba su da gaskiya kai zaka gano wallahi ɗaya ma kamar shi isa na ce saboda in aka bar su yanzu a daren nan ba a san kada su shigo mana shi cikin yaron gari kamar na taɓa ganin sa a gadar mai shi shaida ne yawwa ya wuce iska amma idan aka killace su idan gari ya waye aka fuskanci masu gaskiya ne to sai a san yanda za a yi an da su. gama Eh, amma yanzu aka bar Eh, su gaskiya ne. za su buya a cikin garin ba a san inda suka ka ba gani ko a ki ba an kama su bane a yi musu talala ai mana house arrest ake cewa aha shi nake so a yi musu madalla madalla aha Baba ai mun aure sai na yi aure. Mama ai mun aure. In dai kin ji ki sai da gonar gado. Mama ki mun aure sai na yi aure. Baba kai mun aure. Dan awakin nan ka tattara su kai mun aure. Ga abokaina kowa an masa aure. Na samo yarinyar zamani kyakkyawa. Mama ki saba ki abai mun aure. Wato, abokina kana ji na ko? Ina jin kaɗan fulani. Kai dai ka san duk garin nan. Babu wanda mu zuciyar mu ta kwanta da shi in ba kai ba. Gaskiya ne. Kuma babu wanda muke gani da mutum shi wanda ba za ta shushe mu ba sai kai. Gaskiya. To wannan shine dalilin da yasa muka she ba za mu dinga gaya wa kowa sirrin mu ba idan ba kai ba. Gaskiya ne. To wannan shine dalilin da yasa ma har nake iya gaya ma matsala ta ko kuma wata damuwa da nake shige. Sanin kanka ne. A kan idanka na je na nuna maka kayan da aka shushe mu da shi, wannan mun siyo a kasuwa za mu sa da sallah. To wannan wanda ta shushe mu, mun ƙara komawa kasuwa neman shi ba mu same shi ba. Mun zagaya ba mu same shi ba, amma mun yi sa'a an nuna mana sunan shi, an she mana wai uban gwarama. Uban gwara ma. Ƙwarai kuwa mun samo sunan shi an she uban gwarama. Yanzu shi nake ta fafutika. Nake so duk inda yake sai na nemo shi a cikin garin nan. To dan fulani gaskiya na ji daɗin yaban da kai min. To Ka masha ɗauke ni a Allah. mutumin arziki. Kuma uban gwara ma ka kwantar da hankalinka. Na san inda yake. To alhamdulillah tun da Allah ya sa ka san inda take. Tashi mu je. A'a, kana ji. Kai dan fulani matsalar ka gaggawa da sauri. Ka bari za mu je tunda na ce ma na san gidansa za mu je har gidansa. Yo ka san wani lokacin za ta iya guduwa. Ba za ta gudu na san lokacin da yake dawowa. To Bakwansa shikenan. za mu. Shikenan. Amma dai ni har ga Allah dai wani abu bata yi daɗi ba. Tun da ka ce ka san shi, ka san inda za mu same shi, to mu je mu shuban shi kawai. Kabari za mu je. Kwantan ɓauna za mu yi mai. Besti,
Na'am. Lafiya naga kayi shiru? Yo ba dole ne shiru ba saboda Allah saboda ma'aiki. Ai raina ne a ɓace. Kamar wannan katafilan wai mu zai kalla ya gaya baƙaƙen maganganu, shegi ya fuskarsa kamar jijjirin jaki. Ai bai ka bari. Ai abin da ya kwata-kwata bai dace ba. Kamar mu yanzu zai zauna yana yi mana haka kamar gurinsa muka zo neman alfarma? Ai shi ne na ce miki, Rijiya ta ba da ruwa guga yana neman ya hana. Raina ya ɓaci da mutumin nan da ya ƙara magana zan iya ɗauke shi da mari gaske. Dan Allah jibe shi zubin ɗan tayi ma da shi. Sai ka bari. Kin ban da ƙarnin balaga ma ba abin da yake. Shi mai gari yana so ya taimaka mana amma shi yana neman ya dakile wannan taimakon. Shi na Raina gani. ya ɓaci da shi. Amma da ka san menene? A'a. Kofas ɗin nan suna ƙoƙari. Wallahi, kin ga dai gida gashi. Aka ce wannan shi na ce in baka yi sharan masallaci ba kai ta kasuwa. Gashi za mu yi ta. Gashi kuma za mu yi ta. Amma ya za mu yi haka dai za mu lallaba. Gidan kuma yake ba ne. Ka san menene Besti? Gaskiya mai garin nan yana da matukar mutunci. Ga kirki, duk inda ya karɓe mu hannun Yaro ne. Mu muka ga duniya, mu muka san ta kan duniya, mu ne da zarar mun ga ɗan duniya mun san ɗan duniya ne. Allah Besti, Kin san Allah? Kin san Allah? Wannan bawan Allah ba dan Allah yayi ba dan annabi yayi ba. Dan wannan kaya yayi dan. Kai Besti. Allah, kin san Allah yawunsa ne ya tsinke. To kai ya akai ka gani? A'a ina gani fa ne miki sigina. Baki gani ba, na gani. Ka ce akwai ka? A'a. Dan duniya ne fa. Ai na ga alama. Haba. Baka ga inda yake cewa maza a kai mu gidan manyan baki ba. A'a gashi mun gani. To ai ni na gaya miki. Wannan alƙawari ne kina ne cikin ga mai garin nan ya zo ban ruwa. Cikin gidan nan? A'a. Wallahi ba dan Allah ba ni na gaya miki. Allah da su. A'a. Ai ina ganin su nace wannan dan familin mu ne. NYSC fa yake ajewa a nan gurin. Amma ka duba ka ga wai mu aka ce mu zauna. Gaskiya suna kokari. Kokari iya kokari. Ai ke dai ki bari. Haka dai za mu lallaba ya muka iya. An maka gwanin taka ce ba ka so. A'a, ai ko muna so ko ba ma so. Wannan lamari sai mun zauna. Diya wannan da muka sha a ta duniyan nan. Muka rasa wanda zai taimaki. Shi isa wannan dan guntun. Yanda ka san in tsire shi gaskiya ka na dinga. Ji fuskar safa. Yanda ka san an kifa kashin shanu. Yanda kika san digon kashi ma ai. Daga danyen kwalaki ma wallahi. Wai me gari? Wai innan za a dauka yan a kai ta. Yana so ya dakile mu. Yana ce ba mu kai ba. Yana kama da kanin baban nan nashi. A'a to ai a'a ƙarya ne. Take ma bilitin ne. Wallahi ba san wannan cin fuska ya za mu tawo tare kuma yan gidan ku duk baƙaƙe ne. Ya besti ba na son haka. Ai ka san ko ina an ce ana fidda zakka. A ke ce kenan. Ce zakka. Bayin ne. Bankaci. Was Allah na ji wani abu. zai dauki jakan mu shiga saboda na san zaka iya wuce gona da ke. A'a wani irin gona abin duk ɗaya ne. Kai dai Mai abin duk ɗaya ne. Dundunne da dundunniya. Kai zaka fara A'a shiga. Ƴan ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Mun aure. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai na yi aure. Mama ai mun aure. Ne kin ji kisa. Barka dai. Ina gajiya. Lafiya lau. Sani yaro. Sani dai. Ina da mutum bako ne bai san uban gwarama ba, ai da yau zai iya sanin kowa ya uban gwarama. To shi uban gwarama ina da uwa ni kuma ni ne uwan gwarama. Kaji na gaya maka. A faɗin garin nan, a nashiyar garin nan kaf. Na ce ka bar garin nan, ka bar gurin nan kaji na gaya maka. Kai ba kai ne ko kwanaki ka kusan kwantar da ni ƙasa ba ne maka magana kace ba kai bane me kama da kai ne? Ni na zo gurin yar talle ne. Au. Yar talle? To sai aka yaya? Na zo neman aurenta ne. Iye. Lalle Allah ya kama wannan zamani. Ka zo neman aure ne. Ni ina ubanta. Ka zo ni da kai gaba da gaba ka ce ka zo neman auren yata. Saboda rahin kunya, rahin ta ido, rahin tarbiyya. Da baka samu tarbiyya a gidanku ba. Ba ka da iyaye? Ba ka turo iyayenka magana a gemu bigi da gemu ai magana? Ai ba wani abu, ai ba laifi ban na zo neman aure. Ba laifi ba ne wallahi. Neman aure wajibi ne tunda ka to ma ake rubuta ma lada. Domin ka zo nema ne a haɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa gani dan aure ne.
duk da ka tsatsan aure maka fita. To amma kai dai ka zo da kanka ce kana neman aure kai mun rashin kunya. Kai mun rashin mutunci. Kuma baka samu tarbiyya a gidanku ba. Wallahi baka samu tarbiyya ba. Saboda haka tun ma muna mubi da kai ba so kake hankali na ya ɓaci ba. Domin ni rai na ya ɓaci to ina tabbatar maka cewa to ba daɗi. Tashi hankali da ya ganni ma zuwa ya kwanta ganin asibiti yace ga abin da ya fi ni. Kar kai dare na ya ɓaci transformer nake runguma da wuta sai ta tarwatsa sannan sake ta. Ko je yara sun kasa masara a ƙirji na. Saboda ɓacin zafin zuciya. Kaba gurin nan kwan zo haɗa ka da karni. Ina da karnuka guda uku da durwa da duna da jan kare. Mafaɗata ne wallahi. Sai ce fata da kai wallahi cin masarar Legas za su yi maka. Ka ji na gaya maka. Ka ba mu kwabar gidana. Shi kenan. Ina riga an zo neman auren ka kana wa mutane fara. Na yi. Da ya ka aure. A'a ba wannan haramun ne. Kai kuma da ka zo ka aikata halacci kenan. Ka ji ma yaron ne ka wannan yaron din da aka dan bakan magana ne wai in je aure ta ya za uba ya aure sa man da cin mutunci. Amma Allah ya yi sa tsakanina da kai abin ya fi karfin duka. Ka ga uban ka kai yawa haka. Mai gida lafiya na ga kana surutai wa ya taba min kai ne mai gida. Dole in mita zan dinga zance ni kadai ne kamar rediyo ce ta haife ni. Ko a gidan freedom aka haife ni. Zamani ya zo yara samari ba kunya ba mutunci ba tsoron Allah. Yaro na gani a nan kofar gidan ce kai me kake nema a nan gurin? Kin san idan an da min satar kaji. Na dauka barawon kaji ne yace a baba ai neman aure na zo. Aure kuma mai gida. Kaga ina nufin kenan talle. Kai ka ji zamani rashin kunya, rashin tarbiyya. Ai duk abin nan tunda ba a caca aka ciyo ka ba kana da iyaye sai ka ga iyayenka. To na gane a gidan wani ina so ubansa ya zo a haɗu da ni gemu ibigi gemu ai magana ta manya. Ai kiri ba kunya ba tsoron Allah wai neman aure ya zo. Dan lalacewar zamani. To ai mai gida ƴar tallan ma da laifinta. Me laifinta? A'a mai gida in dai ta so maka ita. Ita ma ka wannan ɗinta tana ɗaki ko dai in taso ta. Bacci take yi? Bacci take. Kyale ta. Tarkon ɓera 100 ba ɗaya ne ba wanda ban sani ba. Na san ta inda zan biyo mata. In saisaita ta. Ai ƴaƴan manya ba san ta da rashin kunya ba. Tarbiyya hankali kunya. Aka san musu ƴaƴanmu. Domin me duk abin za an ce iri na gari a haɗa da iri na gari. Haka yake. Me yasa aka bani ke? Ba ce aka babba ya nemi ɗan babba ba? Haka ne. Ai irin gidanku irin ne na gari. Ni kuma ɗan mai unguwa ne. Uba na ya mata aka bani rawani ne ma na Allah ya sa na ci gaba. Ke kuma ƴan liman malam ma'azu ce. Allah ya gafarta liman ma'azu. Liman ma'azu. Ai dole zan tuna shi. Da layi ne faɗo masa kai mutu. Kaga ya mutuwar shahada. Mai gida bari karkaci da ba komai na san ramma kika tana mahaifinki Allah ya kan ramma. Kin gane ko? To aka zo aka yi auren nan abu ya zo aka sami yarinya mai hankali talle. Ai ku bai dace a ce an ba mara kunya ba. Gaskiya ne mai gida. To ki kyale ta zan bi mata ta hankali da lumana ta hikima in saita ta. Amin. Ni zan saita ta in saita ta ta zama mai nutsuwa da hankali ta tafiya. Kowa ya ganta gunin sha'awa. Dama Allah ya kera sai Allah ya mana kyakkyawar kira. Haka ne Allah ya shirya mana. Allah ya shirya mana. Allah ya shirye mu baki daya. To saboda haka zan mata faɗa ta nutsu ba kowa za ta kula ba. Iri na gari a haɗa iri na gari. Haka ne. Mummuna a haɗa da mummuna, kyakkyawa a haɗa da mummuna. Da kyakkyawa. Haka ne? Yi mana. To madalla to zan fita. Zan je gidan yaron nan. To mai gida a dawo lafiya. To madalla na. A dawo lafiya. To madalla. Ni dai abin da bana so mai gida. Na'am. Idan ka fita. Kallon matan nan ne bana so mai gida. To so fura ki liƙa min ido. In daina gani. To ni mai gida da zai yi ai in zaka fita idan naka zan rufe mai gida. To ai ba zai yi ba dama sata a lahira a kawo duniya a sayar. Dole zuwan taka da ido na. A dai ya hakuri kar a kalli matan mai gida. To shikenan sai da Allah yi. Allah ya tsare mun kai mai gida. Allah ya tsare mun kai. Wannan addu'a kike kwantar min da hankali. Allah ya tsare mun kai. Zan zo da kaza. Allah ya albarka. Shi yasa nake son ka mai gida. A tauna kashi a sha bargo. A yanda ake so. Allah ya tsare. A dawo lafiya. Wata ma ta yi tusa bare mai ciki? Allah sarki mai gida na kaina. Kai, salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Haba mala. Sai ka ce ba musulmi ba, ka dubi girma na da duci takata
ka ce mun kai mun tsawa. Kaga dattijo in ka ga mutum baka san me yake tafa da shi ba. In ka ga ɗan adam yana tafiya a hanya abinda za ka yi ku yi sallama salin alim shi ya miƙe kai ka tsaya. Baka san abin da ke raina ba. Na zo na yi sallama baka kula ni ba. Na ce maka kai. Ni kurma ne ko an gaya ma kunni na a toshe ki. Amma dai ba dan ba. Saboda abin da ya faru a gare ka ga iyalinka da wallahi da ka ga ina zan maka. Yaya aka ji da wannan abu da ya faru ga yaronka? To, ka san shi mumini wanda ya yarda da kaddara. Wannan shine mumini. Haka ne. Wanda bai yarda da kaddara ba, ai ba a cikin mumini. Haka yake. Kuma ita masifa da ta afku a kaina, a kan ɗana, sai kake so ka yaɓa min wata magana. To mu mun yarda da maganar sallallahu alaihi wa sallama annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo da idan masifa ta afku a kanka, to ka yi ƙanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yake. To ni na yi. Wacce addu'a za ka mun? Ga maganar da addini na yace na yi. Ka yi daidai. Na yi. Kuma na yi hasbunallahu. Na yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai me naka da cewa za ka mun addu'a? Addu'ar da za ka ga yin tafi waccan? Kaga ita addu'a wajiba ce. Tunda manzo sallallahu alaihi wasallama yana yin ta. Dan nayi maka kuma nayi koyi da shi. Ba laifi bane. To ai kai ba dan annabin za ka yi ba. Dan ba wallahi dan karan kanka za ka yi. A'a. Kaga saurare ni. Ina jin ka. Kakana malami ne. Kakan kakana malami ne. Shi ma kakansa magani ne. Shi ma kakansa malami ne. To kai dan zamani nawa malinta taka take mun gaje ta. Ni da nake gaya maka akan malinta kakannina da kakannin kakannina. Allah! To, ballata kuma kai karan kada miya, sha girgirbau, fankan fayau, fiki-fikiyau. Kai, tsaya, billahi lazi in baje ka ba wani abu bane, ni a tattare da ni. Ni ko baje ni, sewa, sai Ubangiji da ya halicce ni. Kawai ku zo ku ringa yaudarar mutane da malinta, ba ku san komai ba, sai ƙaryar malinta. To tsaya, bari in faɗa in ja ma wani. To bari in gaya ma ba na so. Ka ne man addu'a kace zaka tofan yawu, wallahi sai na baje ka. Sai na mai da kai alwaddin. To Allah ko waldi ne, ko wardu, tofa mun yawu. Ba alwandu ba, ko wardu ne. Tofa mun yawu. To shikenan. Ni na fi karfin ka. To kai bari ka gani din. Bis qalu inna wa inna ilaihi raji'un. Ga abokaina kowa an masa aure, na samo yarinyar zamani kyakkyawa, mama ki saba ki abai mana aure. And action. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Zinari. Cikin hukuncin Allah mun karasa wannan fim namu na Aiman aure. Duk da cewa mun samu matsaloli da dama kamar da matsalolin waɗanda suka ji ciwo sosai. Sunana Zinari. Wanda suka dan babbawa jaruman problem wajen kamar nan yadda suke tawa da gudu haka nan kaga gaske ne ma aka samu problem din wanda suke durowa akan kokon gwiwarsa ya samu problem karshe ma sai da muka dakata da aikin dan dora dutse da kai mun mai gida an ka fita dan Allah kar ka kalli mata to samun fura a ido na kan gani na alheri a je wurin na bayan ta ya zo sama damuwa yadda za a yi nan yayi Baba ai mun aure sai na yi aure. A ka karbe ni in ni kake farauta ka ni ka gane ko wanda ka bige ni sai kai haka asba za ka bani hakuri in kai gaba ka ga nake ni abin na hene ko wayo ce zo ka harbe ni dan ka dawo dawo nan ka tsaya kai kallo kai ku ƙara suna na ce ka tsaya nan hika mi ko ba tafiya
wanda ya ji akwai matsala Allah ya mana magani. Oke sai mu shiru ba to shikenan. Amma ka san ina miƙe ba komai ko? A miƙe ba wani matsala. To yanzu zan koma daga zaman ne? To yanzu na riga na miƙe. Zinare in ake abu ka ne sa an samu karbin. To ayi. Abinda za ku yi zinare. An shekara ta wai ta kake da ya isa baba ko da guda kace akwai matsala akwai matsala Allah ya mana magana shikenan sai ka san na dauki sai ce mu je an aiki daga wajen wai kun sa mata sifika ne ki ringa daga murya baby in kika fito naki gaba ɗaya sai ki tsaya daga nan kin gane to mu je still rolling amro ga sound na sama ki to still rolling pick up action na kowa malam yaya waye kai dan Allah kinga ko ba ta kulle mu take kalla ma direct ma mama haka ba ai to ina muku aula mu da kowa ya ko ba ta kulle tana ta nuna ko ba abun da ne haka dije wannan bala'i ne a kofar gidata malam waye kai gidan bala ku tumu sai ka dan mai waya Zainab, zinare daga muryar kin ji. Idan rigar ta yi dan sai Kana ji. Muje ina zuwa dan Allah a white ne ai shi wancan da 2 million ai karka canza shi din Koyan sa. wai su ke ai kuma kafafuwan su fito ai yayi Baba ai mun aure sai nayi aure mama ai mun aure inda kin ji kisa da gonar gado mama ki mun aure sai nayi aure baba kai mun aure dan awakin nan ka tattara su kai mun aure ga abokaina kowa an masa aure na samu yarinyar zamani kyakkyawa mama ki saba ki abai mun aure amun aure sai nayi aure amun aure a huta babban magana amun aure a huta tofa amun aure a huta yara da manya ku zo siyan rake mai zaki kiyaye Allah kiyaye bala kuturu gashi sarki yana bara kuma sai gadara ga kowa kan yake baya san rai ne kun san haka mala kuturu Allah kiyaye bala kuturu kwai shi da san jin daɗi kiyaye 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 na gode mala kuturu ina da ya kyakkyawa san kowa kyan wanda ya rasa tawa in baka da naira kare da ka zo gurinta in baka da mota kare da ka zo gurinta